ka taimaka to a taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Ka taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Ka taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Taimako da na kira Allah ake yi mun komai, idan ya so nan take za ya mun maimai. Ka taimaka Allah ya banyaje sammai, akwai bayani amma da ni da kai ya fi. Taimako manzon Allah a ya ilahu ka mun agaji da gaggawa, ina bitar hanya ga ta tayi kullewa. Ka buɗe aikin ramani kai kawa kowa, kai la sharika laka Allahu ba da gaggawa. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Allah alo da salati a yi wa ziljahi, na fari tun ba komai yake a yamahi. Salatu sallu alaika ziljudi, mun sallama ma ya sayyadi rasulallahi. Allah ka ta'alaye sahabu sanya su, da waliyai Allah dukan su nuna su, waɗanda sun yi gaban duniya a hannunsu, irin su satti jani jikar rasulallahi. Amadu ya faɗi ma sannin ki zara ma'asuma, zakin ki ne yau ma ya zo yake kyarma, har na wuce aka tsaye da ni na dawo ma, bana yabo in ba umma ko ina na taho. A taimaka Faduma a ya uwar ma'adir taruhi wankakke, ya sirrin cikin aluha saba da haske, ya faɗi ma ruhin kudura kin narke, kina cikin Amadu kin zamo guda ɗaya ta Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Sallama zan miko ga mai gidan kowa, gausul ibadati in ga ka gausu ba kowa, fasa taro mai waɗa ya yi wa uwa, gausul hakika cike nan wuta a danki ruwa. A taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Aya munadi ya marjai aya hadi, kai na tadi babanmu babu wani kaudi, maulaya baban fairuz dubu uwar ki ɗari, muradi shakki sa ku kuke rike bayi. A taimaka baba to ka taimaka babanmu ɗanka ya dawo, zakin ka ne har zai taho ya ma juyo, ina da kai bana bidara mun goyo, a yaya duk kai jabon makiyan sun dawo. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Salam ala sayyidul wujudi gatana, salam ala awalil ibadi komai na, salam ala ruwala kuma dubina, ina da kai bana bidar abon komai annabi. Amadu ɗanka na wani hali. Sallama ta ga mai gidan halittu kaf, sallama ta ga sayyidul wara azab, sallama ta a yawan da ya tsaye da alif. To ka taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. A ya rasulallahi na baka komai na, a ya mitul kauni kai ne madubina, a ya azimar kadar kai ne wawake na. Ka taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Taimaka ya rasulallahi akwai dalili soyayya ce ta janyo, ina da kai bana jin wani in juyo, a ya salimar kalba a cikin kanai wayo, duk dan halak bai manta gurin da ya taso. A taimaka manzan Allah ya mai gida yanayin ka na saka ni gizo, in na shiru sai in ji ka kamar ka zo, idan na zauna ji nake ka can azo, wata ran kirjin ciwo yake rasulallahi. Idan ka zo wata ran na ganka a mafarki, in ka zo a fagen yabo ka zo sarki, wata ran ko in na yi tafakkuri a ciki, ko in na zo zan yi yabo na ganka ka bullo. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Wata ran ko wazi kake nake kallo, ina a nesa na ganka harshen ka ya bullo, kana jawabi ga kauna gaska bullo, kai la ilaha illallah wa Ahmadul Fardi. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Akwai batu duka ka sani a ya hadi, wurin guda ɗai in ganni ga ka zuljudi, idan akai mun haka an gaman a ya hadi, wallahi Allah ko yaushe kai nake kallo. A taimaka Amadu ɗanka na wani hali. ya shugaba da akwai rauni a jikina, ka taimaka ya Ahmadu ka ji tausayina, wallahi Allah fansar umma da babana, ya dan kwatanta abun ne ina cikin hali. Taimaka Amadu ɗanka na wani hali. Kai ɗaya ne gatan duka sarkin kowa, in ka so aka ce ka tada ran kowa, silar ka ne Allah yake zubar da ruwa, in ban da kai wallahi kauni na wani hali. A taimaka Amadu ɗanka na wani hali. a ya rasulallahi na cike yanayi, kuka nake
ina tuno ka ziljahi kamar kadai dan abdu sittirar bayi kaman naga ta mun butulce ka ziljudi taimaka Amadu dan kana wani hali wataran kwana zai bai ci ba bai sha ba yana ta roƙa mana Allah wai sun tuba yana kiran al'ummar sai na tuba har sai ilawul arshi ya bar mu mun tsira a taimaka Amadu dan kana wani hali a ce da kauni su je sanadi rasulallah ranar da ba kowa sai shi dan abdallah Allah yana kunyar shugaba aminullah komai ya bada ta bayi ya rasulallah taimaka Amadu dan kana wani hali wallahi kaunu ku dafe ku sauke duk nauyi ku sauke haƙƙin annabi ga yawa duk bayi mu nuna kara mu tsaya gurin sa ya mahi mu ga yawa kowa sai dil wujudi ne tsira taimaka Amadu dan kana wani hali Amadu mu dai bayan ka mu muna tuba komai kace haka za ai ko ba so ba ina ka ne dan abdu ban yi sanya ba komai da komai shanun mu kai nake duba a taimaka Amadu dan kana wani hali a barkun badana wal marabi yalmahu fa habn mir'an idh yalmahu al barku yalmahu lama ta biwani wai kai ji ta sababatan waragra qadam insa atalhi ya da'u tudhakkir ayyaman sibawa ya qadmadat wa lam yabqa illa law atu wa tawajjuhu saqalla wa ardan bil madinati inna muhaddu halin fi karqiya yurqahu diyarun habiballahi wa aminuhum diyarun bi'atul fal marafi wa admahu diyarun liman amal fa'adu bihubi wa tadhkaru lil qalbi mar'an wa martahu diyarun li a'lal khalqi khulqan wa kilqatan diyarun liman fil khalqi yudi wa yumnahu wa akramuhum nafsan wa sira wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akshahu wa qad kana khairul khalqi fakman mufakkama wa duwaibatun wal mushufi taqallubu wa adaru launin adadul aini tazdari bi aini man indal kamilati tartau wa anjalu ainin adabu shabri wasibu jabin rasulallahi wal qulbu awsau adajju aqna wajuda mudawwaru waliyatuhu kasan wa sadrun wasau wa mankibuhu adin bihi wa idamu dikamu wa rabul qaddal murafau kaza adudun ablun wa ablu dira'u muraburatun wal anwaru talmau wa sa'ila darafin wa ghayru mushaddabi habiman karadisin min al kalqi arfau wa ajnabu thagrin in tabassama yanjali ka habbin gamamin aula kalbarku yalmahu wa hamatu udma li sha'rin tarajjulun wa kafidu darfin sakitun fa wa yakshahu wa adanuhu mawsulatin yatafakkurin wa in qala al fasl wal haqq yarji'u wa yanzuru la dawwa lil ardi ghaliban yasuqu sahaban wal mala'iku tadbahu wa jidi rasulallahi yujbihu dumyatan idha faraga al ash'ara yabdu wa yalma'u wa kallu al maknun wal miski arfa'u فمثل رسول الله لم يعد مجمعه وعالم كلك لا يعدل كلكه من الناس أزكى بل من الناس أشجأ ويكتب للآدين يكسبنا له ويبدأ لا موى ولثوب يركأ أشد حياء ويأتي لمن دعا ويكتب للمولى إلى الحق يرجأ ولم يتورى أنا لال ولو هلا ولم تلفي في غالب الوقت يشبأ ويركب أيانا الجواد ومرتا إمارا وين الراجل يتقلأ كذلك في الملبوس والديب فائه يجالس أقوام والأصوات ترفع ويمزى آيانا يولف مرة وما أبى ملكا قد فشأن أرفع وما قال المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الكلك ذا الكلك يجمع وأقرمه المولى أجل كرامة وكسته من للكلائك ينفع عليه صلاة الله ما در شاربه وقند أمامات على الحسن تشجع وما رد ديم دار عن ذات الذي يذكر فأمدان ويشد ويسجأ وآله عذاب بدل قول شيء أبركم بدانا والمرابي يلمأ أبركم بدانا والمرابي يلمأ أبركم بدانا والمرابي يلمأ